Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a wannan shiri mai albarka na tsirrai sirrin Allah ko tsirrai wato mai amfani a jikin ɗan adam. Yau za mu ɗauki wani tsiro wanda shi wannan tsiron yana da matuƙar muhimmanci, wanda tsiron ba a saba saninsa ba ko ba a san shi sosai ba, amma wasu da yawa sun san shi, shi ne bindizugu ko bini da zugu ko bishi da zugu ko bita da zugu ko cini da zugu ko cita da zugu ko sabulun marainiya duka sunansa ne wannan. Wannan tsiro mai albarka ɗan adam ya gano asalinsa ne, asali inda aka fara ganinsa a duniya shi ne ƙasar China da kuma India, wanda su ne yawanci a nan ya fi yaɗuwa har ya kawo mana yanzu muke da shi a ko'ina a jikin dangoginmu a birni da ƙauye. Ɗabi'arsa shi ne yana da wato ɗanɗanonsa shi ne yaji da gafi da kuma zartsi, yaji, gafi, zartsi. Mene ne kuma ɗabi'arsa? Ɗabi'arsa harun yabisun ne shi a daraja ta uku, sannan kuma sai halayyarsa, shi wannan tsiro mai albarka batsugun ne shi, jamajina ne, saɓa kumbur, kar cututtuka, belash ne, watsa danshi ne, watsa tsaku, wannan shi ne ɗabi'arsa. To ka ga ba tsiro ne da za mu iya sakinsa ba mu ce ba za mu yi amfani da shi ba, yana kashe cututtuka antibiotic ne dama kar cututtuka ne, cututtukan da suka shafi hanyar numfashi ko hanyoyin ciki, hanyoyin abinci kai ko kuma hanyoyin fitsari, yana kashe wa'innan cututtukan, yana da tasiri. Haka nan abin da ya shafi matsalolin ciki, wankin ciki, yana wanke ciki ya zama ciki ya yi aikinsa yanda ya kamata. Haka nan kuma wankin ciki da kuma wankin mara, yana wanke mara ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata, ka ga garangau ne shi kenan. Haka nan kuma wato yana magance matsalolin sanyin ƙashi da kuma jijiyoyi, haka nan yakan magance matsaloli na gashi wanda kike ta addu'a kike cewa Allahumma arzuquni biya lashe emergency, to ga emergency ta zo, da haka yana maganin gashi kuma za mu faɗi yadda za a yi amfani da shi ya mayar da gashi baƙi siɗik kuma yala-yala. Haka nan yana ƙara ruwan nono musamman ga iyaye mata da suke shayarwa, yana ƙara ruwan nono, sannan kuma yana magance ciwon basir shi wannan, duk da haka yana da illa, illarsa ta farko yakan sa gudawa, ka ga sai kin san yanda za ki yi amfani da shi ko sai ka san yanda za ka yi amfani da shi. Sannan yana kuma karta a ciki, yana janyo karta a ciki da kuma mara ɗin, ka ga yana da me, saboda yana da acid, yana da dafi sosai. Daga cikin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya sanya a cikinsa wa'innan abubuwan da muka faɗa to akwai gargaɗi, gargaɗin shi ne wato masu juna biyu kar su yi amfani da shi, yaron ciki ko babban ciki kada a yi amfani da shi. To ya ake amfani da wannan? Da haka za mu zaɓi abubuwa guda uku sai mu faɗa. Na farko dangane da ruwan nono, yayin da ya zamo nonon ba maiƙo, ta ya za ki gane ruwan nonon ba maiƙo? Shi ne idan yaron yana yawan sha kuma yana kashi, to babu maiƙo kenan, ko ki gan shi kamar ruwa, to ba maiƙo kenan. To abin da za ki yi zai magance maiƙon kuma zai ƙara ruwan nonon, sai a samu ganyensa, ganyen bini da zugu ɗin a matse ruwan nasa sai a dinga shafawa a kan ƙirjin, wannan zai kawo ruwan nono kuma zai zama yana da maiƙo, zai zama mai kyau domin yaron ya sha ya samu lafiya. Haka nan abin da ya shafi basir, basir amma mai tsiro, tsiro kala biyu ne a basir, akwai wanda ake ce mai inibi, akwai kuɗini. Tsiro akwai wanda za ka gan shi mai tauri, akwai wanda za ka shi ne wato kuɗini kenan, akwai kuma inibi shi ne mai lagwab-lagwab mai laushi, wannan ko na ciki ko na waje tsiron, to ana samun ganyen sai a samu mazubi mai kyau sai a ƙona shi a yi tokarsa, sai a kwaɓa shi da man shanu ko man kaɗanya sai a yi ɗauke, sai a yi ɗauke a ciki, wannan yana lalata basir mai tsiro. Ke da kike cewa Allahumma arzuquni biya lashe emergency, muka ce emergency ta zo, to yana sanya laushin gashi da baƙi da kuma ya zamo ya yi bazar, ya zama baƙi silik, sannan ya yi laushi kuma ya ƙara yawa. Ya za ki yi shi ne a samu ‘ya'yan wannan bini da zugu ɗin da ganyen bini da zugu
a ƙona tokarsu, a ƙona su su zama toka, sai a haɗa su da man shanu. In aka haɗa su da man shanu sai a kwaɓa, sai a dinga kitso da shi. Amma ke mace kin san yadda za ki tsaftace man shanu ba tare da ya yi ƙarni ba ai, ba sai mun faɗa muku ba. Mu haɗu da ku a wani sabon shirin. Salamu alaikum.